labaran barka da asuba. To za ji cewar kotu ta dakatar hukumar tsara birane ta jihar Kano na da yin kowane irin gini a cikin kasuwar kantin kwari. Kotu ta umarci kamfanin mai na Shell ya biya mutanen yankin Ogoni mai malalar mai diyar naira biliyan 45 da ɗoriya nan da kwanaki 21 masu zuwa. Kamfanin Twitter ya mayar da martani game da shin gwamnatin tarayya na janye dakatarwar da ta yi masa. Da ƙetare ƙasar Sudan za ta miƙa tsohon shugaban ƙasar Omar al-Bashir hannun kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. Sauro assalamu alaikum, barkamu da sanyin safiyar wannan rana ta Alhamis, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da yanayi na damina. Yau take Alhamis ɗin 3 ga watan Muharram shekara 1443 bayan jira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 12 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Wata babbar kotun jihar Kano ta hana hukumar tsara birane ta jihar Kano Kanada da hukumar ƙasa da tsare-tsarenta ta jihar Kano ɗaukar matakin rufewa ko kuma yin gini a kowane bangare na titin ta Ambu da Bayajidda da ke cikin kasuwar kantin kwari har zuwa lokacin da za ta kammala sauraron karar da aka shigar gabanta. An bayar da umarnin na wucin gadi ne sakamakon wata bukata da lauyan masu kara barista Abba Hikima ya shigar gaban kotun, wanda suka kunshi masu shigar da kara sun haɗar da gamayyar dattawan ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar kantin kwari da kuma wasu daga cikin wakilan zartarwa na ƙungiyar. Tun da farko 'yan kasuwar sun nuna rashin amincewarsu da yadda aka sayar da fili ko yin gini ba bisa ka'ida ba akan hanyoyin wucewa a cikin kasuwar, amma gwamnatin jiha ta dage kan matakin da ta ɗauka. Daga nan ne kotun ta ɗage ƙarar zuwa ranar 19 ga watan Agustan da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar, sannan kuma ta umarci dukkanin ɓangarorin guda biyu da kowa ya tsaya cak akan matsayin da yake a hali yanzu har zuwa lokacin da za ta kammala sauraron ƙarar. To nan kuma wata babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta umarce kamfanin mai na Shell da ya biya diyyar naira miliyan 45,000 da miliyan 900 ga al'ummar yankin Ogoni mai malalar ɗanyen mai da ke jihar Rivers cikin nan da kwanaki 21 masu zuwa. Mai shari'a Ahmad Muhammad ne ya bayar da wannan umarni a zaman kotun na jiya. Kudaden da aka wajabta wa kamfanin manya biya ya biyo bayan yawan ta'adin da malalar danyen mai ta jima tana yi a yankin na Ogoni. A nasa bangaren lauyan kamfanin mai na Shell Aham Ejelamo ya bayyana wa kotun cewa kamfanin da yake wakilta a karar ya amince ya biya kuɗin, amma za su biya kuɗin ne ta magatakardan kotu. To sai dai ko mai shari'a Ahmad Muhammad ya soki wannan da'awa, inda ya bada umarnin biyan kuɗin tanin lauyan mutanen yankin Ogoni Mr. Lucis Nwosu, kamar yadda yake bisa tsarin babbar kotu da kuma kotun koli ta Najeriya. A dai bangaren na shari'a lauyoyi guda 31 ne suka fito daga jihohin Arewa guda 19 su amince su bayar da kariya ta shari'a kyauta ga dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari a kasar Amurka. Da yake magana a madadin lauyoyin barista Sunusi Baffa Salisu jiya a birnin tarayya Abuja, ya ce an ɗauki matakin ne domin kiyaye muhimman haƙoƙi da Abba Kyari ke da su, wanda ka iya gamuwa da wani cikas a shari'ar da kotun Amurka za ta yi masa. Idan ba a manta ba, wata kotu a kasar Amurka ta umarci hukumar binciken manyan laifuka ta kasar Amurka da ta kama Kyari bisa zargin kamawa da kuma azabtar da wani abokin birnin fitaccen dan damfarar nan Ramon Abbas, wanda aka sani da Hush Puppy mai suna Vincent Chibuzo. Hush Puppy na fuskantar shari'a akan halatta kudaden haram da kuma damfara ta hanyar amfani da intanet, wanda kuma tuni ya amsa laifinsa. To dai cikin labaran majalisar dokokin jihar Nasarawa ta zartar da wani kuduri na sokewa ta da sake fasalta dokar kula da harkokin kuɗi ta majalisar ta shekarar bana da sauran batutuwa da suka shafi dokar tafiyar da kuɗi ta zauren majalisar dokokin jihar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya ruwaito cewa kakakin majalisar Ibrahim Abdullahi ne ya sanar da zartar da kudurin bayan amincewar daukacin 'yan majalisar dokokin jihar da suka yi ranar Laraba a birnin Lafiya. Kakakin majalisar dokokin jihar ya ce 'yancin gashin kan da majalisar dokokin jihar ta samu zai tabbatar da yin komi bisa gaskiya tare da samar da kyakkyawan shugabanci abin misali a jihar. Daga nan ne shugaban majalisar dokokin jihar Ibrahim Abdullahi ya umarci magatakardar majalisar da ya samar da kwafin dokar ga gwamnan jihar Abdullahi Sule domin neman amincewarsa. A nan kuma majalisar zartarwa ta ƙasa ta amince da dawo da tsarin biyan kuɗin haraji a shingayen binciken jami'an tsaro a hannun motoci a manyan titunan ƙasar nan. Da yake sanar da ɗaukar matakin ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa,
Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya ce tsarin na bisa doka domin inganta tsarin biyan haraji. Ya kuma kara da cewa majalisar ta amince da cewa manyan titunanta masu hannaye biyu wanda a tsawon ya kai kilomita 35,000 ya kamata a fara kudaden na tollgate daga hannun masu motoci da ke amfani da su. Sai dai kuma ministan ya bayyana cewa tsarin ya tsame motocin jami'an diflomasiyya da na sojoji da kuma sauran masu damara da kuma ababen hawa masu kafa uku kamar babur da keke daga cikin waɗanda za a riƙa karɓar harajin a hannunsu. ta wani bangaren kuma haramtacciyar kungiyar masu da'awar kafa a kasar Biafra da aka fi sani da IFOB sun yi barazanar hukunta duk wani mai sarautar gargajiya ko kuma wani shugaba a ko ina yake wanda ya gangancin kai rahoton ayyukan so ga jami'an tsaro. Sanarwar da kakakin kungiyar IPOB Powerful ya fitar ya bayyana cewa yanzu aka akwai so tarin matasa da ake tsare da su a inda ake azabtar da su sakamakon rahoton su da sarakuna ko kuma shugabanni suka kawa jami'an tsaro. Kungiyar ta bawa sarakuna da sauran al'ummomi da ke Obaru a jihar Anambra wa'adin kwanaki 7 da su gaggauta sakin matasan da suka sa aka kama ko kuma su fuskanci hukuncin su. Gwamnatin tarayya ta ce ta cimma wasu batutuwa masu alfanun gaske wanda zai bata damar janye dakatarwa da ta yi wa kamfanin sadarwa na Twitter nan da kwanaki 2 masu zuwa. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Alhaji Lai Muhammad shine sanar da hakan a birnin tarayya Abuja jiya. Jim kaɗan bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya wanda mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya jagoranta. Ministan wanda ya amsa tambayar manema labarai game da lokacin da za a janye dakatarwar da aka yi wa kamfanin na Twitter. Ya ce an sake yin nazari kan wasu bangarori na shafin da ke haddasa rudani. Kazalika ya bayyana cewa kamfanin ya amince ya kafa reshen ofishinsa a kasar nan da shekarar 2022 da kuma samar da wanda zai wakilci kasar nan a ofishin na Twitter da kuma karbar haraji da dai sauran wasu batutuwa. Tuwanan kuma daren jiya ne kamfanin na Twitter tabbatar da cewa sun tattauna da wakilan gwamnatin tarayya domin taɓa alli kan dalilan da suka sa aka rufe shafin a ƙasar nan da kuma hanyoyin da za a bi wajen warware matsalar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato mai magana da yawan kamfanin Twitter yana mai cewa manufar kamfanin ita ce tsara hanyoyin samar da ci gaba da kuma dawo da ayyukan kamfanin Twitter ga kowa a Najeriya. Kazalika kamfanin da Twitter ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba zai dawo bakin aiki a kasar nan, yana mai fatan tattaunawar da suke da gwamnatin tarayya za ta haifar da ɗa mai ido. Allah ya yi wa ɗan fitaccen lauyan nan Gani Fahimi mai suna Muhammad Gani rasuwa, yana da shekara 52 a duniya. Muhammad ya rasu ne a birnin Iko a jiya, kuma ya digirinsa na farko a bangaren gudanar da harkokin kasuwanci a jami'ar Lagos a shekarar 1991. Kazalika ya yi wani digiri a bangaren ilimin shari'a a jami'ar Buckingham da ke Birtaniya. Sannan kuma ya shiga aikin lauyanci a shekarar 1998. Ya gamu da wani mummunan hatsarin mota a shekarar 2003 a birnin Iko, wanda hakan ya haddasa masa samun matsala a lakarsa a ta gadon baya. To karfe 6:08 a zawa cike da ke kumbotso haka abun yake a garin Kunya na karamar hukumar Minjibir dukkanin sanan jihar Kano. Biyar kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. To labaran ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da yin sharhi kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Ko kuma ku aiko da sakonnin a dandalin mu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Dama fa ku iya kasancewa da Arewa Radio dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Radio 93.1 fulle sauƙin ku na salula. Tumadalla daga ƙetare fara daga nahiyar Afirka, gwamnatin Sudan ta yanke shawarar mika tsohon shugaban kasar Omar al-Bashir ga kotu hukunta manyan laifuka ta duniya ICC tare da wasu jami'an da ake neman ruwa a jallo game da barkewar rikici da aka samu a yankin Darfur. Majalisar ministocin kasar ta amince daukar matakin mika tsohon shugaban kasar kamar yadda ta bayyana cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai. Bashir, wanda ya mulkin Sudan tsawon shekaru 30 cir kafin a cire shi a shekara 2019, yana fuskantar tuhumar kisan kare dangi da aikata laifukan yaƙi da laifukan cin zarafin bil'adama a yankin na Darfur. A sauran sassan duniya kuwa jirgi mai saukar ungulu dauke da mutane 16 ya fada cikin wani tafki a yankin gabashin kasar Rasha. Kafafen yada labarai na kasar sun ambato hukumomin lafiya na yankin na cewa kawo yanzu mutane guda 9 ne suka tsallake rijiya da baya. Karamar hukumar da hatsarin jirgin ya faru a cikinta ta ce 'yan yawon bude ido guda 13 da kuma ma'aikatan jirgin guda 3 suna cikin jirgin a lokacin da ya rikito a cikin tafkin Kuril da ke yankin Kamachka. An tura jami'an kai agajin gaggawa da masu ruwa da tsaki zuwa yankin domin neman waɗanda har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba.
kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To darajar naira na ci gaba da faduwa a kasuwannin 'yan canji na bayan fage daidai lokacin da ake ci gaba da samun karancin kudaden dalar a kasuwannin 'yan canji da ke Najeriya. Darajar naira dai ta sauka zuwa naira 515 kan kowace dala guda ɗaya a jiya, sabanin naira 510 da aka canza da dalar a kasuwar bayan fage a shekaran jiya. Darajar naira dai tana ci gaba da samun tawaya ne tun bayan da babban bankin ƙasa ya shelanta daina ba da kudaden musaya ga 'yan canji tun a watan da ya gabata. Za ku saurari labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ci Villarreal da ci 6-5 a bugun daga kai sai mai tsaron raga domin samun damar daga kofin UEFA Super Cup a karo na biyu bayan shafe mintuna 120 ana fafata wasa a filin wasa na Belfast. Mai tsaron gidan Kepa ya ci jagoran tawagar ƙungiyar Raul Albao a bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasan da suka fafata bayan da aka so shammatarsa. Yanzu ko sai ci gaban labaran wasanni. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool Yoyin Club ya bayyana cewa ba buƙatar ya cefano wani dan wasa a wannan karan domin ko yana da yan wasa masu jini a jika wanda za su bashi duk wani abu da yake bukata a cikin wasa. Club ya ƙara da cewa muddin ya ce zai cefano wani sabon dan wasa to ba shakka sai ya rabu da wani dan wasan, kuma kama tun daga mai tsaron raga har zuwa yan wasan baya yana da yan wasa masu kyau. Haka zalika yan wasan tsakiya ma akwai yan wasa masu hazaka irin su dan wasa Thiago, Fabinho, Henderson, dan wasa Chamberlain da kuma dan wasa Naby Keita. Bugu da ƙari akwai matasan 'yan wasa irin su dan wasa Harvey Elliott da kuma dan wasa Curtis Jones. A wani labarin kuma mai horas da kungiyar ƙwallon kafa ta Atlético Madrid, Diego Simeone, ya bayyana cewa ya kagu a fara gudanar da wasannin sabuwar kakar wasanni na gasar La Liga domin ya je ya kare kambin da yake rike da shi na gasar. Kungiyar tasa ta Atlético Madrid dai ta yi nasarar lashe gasar a kakar wasannin da ta gabata a karo na biyu kenan bayan kakar wasanni guda 7, inda ta takawa kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid birki wajen lashe gasar, kungiyar da tafi kowace kungiya nasarar lashe gasar. Wannan dai shine karo na biyu da mai horaswa Diego Simeone ya nasarar lashe gasar La Liga a kungiyar kwallon kafan ta Atlético Madrid, kuma ya bayyana cewa wannan karan zai dukkan mai yiwuwa wajen ganin ya kare kambinsa sabanin wancan lokacin da ya lashe gasar. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na dab da cefano dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Sevilla, Jules Koundé, dan wasan da aka yi masa kuɗi euro miliyan 68. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio. Sai kuma hasashen masana yanayi. To daddar Allah ranar yau karamar hukumar Bichi a nan Kano da makudacin Benue da kuma za su kasance ne cikin ga matsakaicin gajimare kamanin Celsius na 27. Kaduna kuwa zai kasance ne cikin cida kamanin Celsius na 24, yayin da Bauchin Yakubu zai kasance cikin matsakaicin hasken rana kamanin Celsius na 30. A kudancin Najeriya kuwa birnin Fatakwal a can jihar Rivers da Owerri a can jihar Imo da Oshobo a can jihar Oshun za su kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 26 zuwa 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa birnin Farai a can kasar Cape Verde zai kasance ne cikin matsakaicin gajimare kan ma'aunin Celsius na 29, yayin da Banjul a can Gambia zai kasance ne cikin kwallewar rana kan ma'aunin Celsius na 30. Masu haro iyakar labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa kotu ta dakatar da hukumar tsara birane ta jihar Kano da kayin kowane irin gini a cikin kasuwar kantin kwari. Kotu ta umarci kamfanin mai na Shell ya biya mutanen yankin Ogoni mai malalar mai diyar naira biliyan 45 da ɗoriya nan da kwanaki 21 masu zuwa. Kamfanin Twitter ya mayar da martani game da shirin gwamnatin tarayya na janye daktaro da ta yi masa. Daga ƙetare kuwa ƙasar Sudan za ta miƙa tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir hannun kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. Musaya tana da daɗi ko da ta uwar kishiya ce. Musaya tana da daɗi ko da ta uwar kishiya ce, kar maganar kenan a wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. Kolawale Omoni shine editan labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Sabon salo